Assalamu alaikum, mai saurare barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani ina cikin karanta muku littafin nan ne na zuciyar masoyi wanda Aisha Iba Gudu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Mamun Tin domin jin ci gaban labarin littafin zuciyar masoyi babi na 36. Dr. Sagir ya zuba masa ido. Wato har yanzu dai rikicin mami na nan kenan na rashin son auren Abdullah da Aisha. A ganinsa zuwa yanzu ya dace a ce mami ta bar wa Allah komai. Ya jima yana jinjina al'amarin sannan ya numfasa ya ce Abdullah a hanya nake yanzu. Babu wani hanzari da zan iya amma ka raba kanka da wannan kadaicin. Kada ka mutu a cikin daki kai kadai. Garin yadda jikin Abdullah har yanzu rawa yake kamar mazari yasa Dr. Sagir yin hanzarin miƙewa ya ja hannunsa zuwa bedroom ya kwantar da shi kan gado. Sannan ya duba wayoyinsa duka ya kunna su da duk wata na'urar da ke ɗakin. Sannan ya koma waje ya yi kiran Salisu ya ce ya shigo ya gyara ko ina. Ya koma kusa da Abdullah wanda yake kwance yana numfashi a hankali. Ya ce da sati guda zan yi a Sokoto amma ya zama dole na rage kwanakin su koma 4 zuwa 5 saboda yadda na same ka. Amma dan Allah ka tashi yanzu ka yi duk abin da ka saba. Aisha sai kuma ya yi shiru ya kasa magana ya dan dafa kan shi. Shi ya rasa ma wani abu zai yi akan lamarin. Ya girgiza kai yana duban agogonsa ya ce dole ne in dawo da wuri saboda kai amma zan neme ka da na isa. Abdullah ya dan daga masa kai a hankali. Dr. Sagir ya bace saboda shi san baya son ma kallon yanayin da Abdullah ke ciki. Gashi kuma abinda damuwar wai mamu ce da alhakin haka. Ko minti 10 Dr. Sagir bai yi da fita ba, ɗaya daga cikin wayarsa ta fara kuka, ta ɗanya kamar sau 5 sannan ya kai hannu ya ɗauka, da yake kusa da shi Dr. Sagir ya zube su, yana duba bakur nan ba ya gani, ya ƙara a kundansa, amma sai muryar Dadi Abdallah ya ji, zuciyarsa ta sake tsankewa tamkar ya fara mishi kuka. Dadi ya ce Abdallah waya ayu, gobe nake shirin yin abin da ya kai ni Denmark, amma duk na nemi wayoyinka ban same ka ba, da duk wanda ya kamata na nema amma an ce ba a ganka ba, me ke faruwa da kai ne? Muryarsa ta sake rauni sosai ya ce dadi ina gida a daki. Da sauri dadi ya kuma tambayarsa me yasa? Me ya faru ne? Ko Aisha ba ta da lafiya? Shiru yayi don wani abu da ya ji a daidai makogaransa yana shirin tokare mishi numfashi. Sai da dadi ya sake magana sannan ya ce dadi Aisha ba ta gidana, mami ta tilasta ni sai na rabu da ita, shi yasa na sake ta, kuma da gaske mun rabu yau kwana 5 da rabuwar mu. Da sauri dadi ya kasance ce Abdullah bi iman karratsu sosai, zan bugo bayan minti 10 sai ka mai da hankali ka min bayani yadda zan fahimta. Dadi ya katsa waya. Yana nan zaune har minti 10 suka cika. Dadi ya sake kira. Dadi ya ce yanzu kana ina, kana gidanku ko site ɗinka? Ya ce ina fat ina. Ya ce ina jin ka. Hankali Abdullah ya wadadin bayanin komai tun daga ranar da ya tafi har zuwa yanzu da yake zaune. Dadi ya numfasa ya ce to Abdullah shine kake neman ka susuta kanka saboda mace? Maganar ta dan shige Abdullah har ya karata da hankalin shi. Dadi ya ce mace gishiri ce ta rayuwa, kuma dukkan wani jin daɗi na rayuwar duniya yakan haɗuwa ne da mace, amma mace wani fannin takan zama haɗari ga rayuwar wasu, har yakan sa wasu su gwammaci yin rayuwarsu su kaɗai ba tare da mace ba. Abdullah Allah ya baka macen da kake so kuma ka aura, to idan ya karɓi abin sa fa sai ka ce dan me? Ma'ana idan Allah ne ya karɓi ran Aisha shikenan ba za ka sake amfanuwa ba kenan? Abdullah ya shiru. Dadi ya sake maimaita tambayar, amma still Abdullah bai ce komai ba. Dadi ya ce ka auna da kanka ka gani, zan sake bugawa bayan awa 1. A hankali ya sauke wayar a sanyaye ya dan kalli agogo da ke gefen gadon, sannan ya maida kansa ya zuba wa tayis ɗin ɗakin ido. Shiru yana tunanin maganar dadi. Shine kake neman susuta kanka akan mace? Barin da ya tuna ma yadda Aisha ba ta wani sansa, kawai miƙewa ya shige bedroom ya kunna famfon da ke manne cikin sink sai da ya cika, sannan gaba ɗaya ya tura kansa cikin ɗan jim, sannan ya ɗago yana mai da numfashi. A hankali ya ƙura kansa ido ta cikin miro ɗin, gashin kansa da ya jiƙe duk ya kwanto goshinsa, ruwa na ɗaga. Idan Allah ya karɓi ran Aisha shikenan ba za ka sake amfanuwa ba kenan? Maganar da ta sake zuwa masa kenan. Ya rantsa idanun shi sosai yana sakin numfashi, a hankali ya furta alhamdulillah tunda Allah ya sa Aisha ba mutuwa ta yi ba. Ya sakarwa kansa shawaye wanka, amma har a lokacin yana jin kadaicinta a jikinsa. Ya fito yana goge jikinsa, ya koma yayi rigingine da jikin gado, ya zuba wasilin ɗakin ido. Duk sanda yake mata, idan wanda ya halicce ta ne ya ɗauke ta bai isa ya ce komai ba. Ya rufe idanun shi gam, haka har wayar dadi ta sake shigowa. Ya miƙe zane na amsa wayar dadin. Ya ce ina sauraron ka. A hankali Abdullahi ya ce ka yi haƙuri. Dadi ya ce kai za a ba wa haƙuri.
dan kai aka batawa. Abdalla ya shiru. Dadi ya sausauta murya ya kirawo sunansa ya ce, Abdalla, ba tun yau ba nake nuna maka muhimmancin idan wani damuwa ya same ka daina sa shi a ranka, ka dinga barwa Allah komai, idan ba haka ba zaka sa kanka a wani hali. Abdalla, tabbas na san an bata maka tunda aka sa ka rabu da matarka, an katse maka wani farin ciki na rayuwar duniya. Ni na san da haka, to amma ka rike a ranka babu wani daɗi da yake samuwa ba tare da an sha wuya ba, kuma muddin ka san zaka samu wata rana dole zaka rasa. Zuciyata ta amince maka da yarinyar nan Aisha 100%, kuma na amince ka zauna da ita ko bayan raina, kuma ko ba komai wannan yarinyar diyata ce halak malak, ba zan so wani mungun abu ya same ku kai da ita ba, domin kuwa na san a daidai wannan yanayin Maimuna na can cikin bakin ciki da tashin hankali fiye da wanda ka tsinci kanka ciki. Don haka Abdullah, ina son ka daure wa zuciyarka na rashin matarka a kusa, ka ajiye komai har sai na dawo, ko inda take kada ka dosa, hakan zai iya sa zuciyarka sake karyewa, ko wani ban yarda ka tura ba har sai na dawo da kaina zan sami iyayenta, dan yanzu duk wanda za a tura za su ga an ɗauki auren wasan yara. Amma babu komai, na san maminka ne ta batawa ba kai ba, saboda haka ka sa wa ranka haƙuri, matukar Aisha rabanka ce, gaba za ku sake zama, ka mai da hankali kan abin da na barka da shi a game da ma'aikatan. Abdallah, idan ba a yi da gaske ba kamfani yana iya durƙushewa a dalilin wannan satar. Abdallah, mutanen nan so suke saka ƙarshen mu. Abdallah, gashi bana nan, na san za ka maye gurbi na har ya fi idan ina nan. Don haka Abdallah, idan baka ajiye al'amarin Aisha a gefe zuwa wani lokaci ba, za mu kwana a ciki ba. Abdallah ya jinjina kai a hankali ya ce, insha Allah zan ajiye komai zai daidaita. Dadi ya ce, masha Allah, zan sake neman ka. Ita kanta mami ta ga canji a ranar, hatta kannin siya sun dan sake da shi. Salis ko tamkar sallah haka ya ji jin Abdullah ya ce za su fita, amma da daddare sai da Aisha ta zo ta hana shi bacci da tunanin halin da take ciki, babu yadda zai yi da kaunarsa ta zama naman jikinsa. Wani tashin hankali da ya zo masa nan da nan jikinsa ya daura. Karfe 2:00 na dare ya lalabi wayar sai ya soma noman dadi, ya ji duka wayoyin dadi a kulle. Tunanin da ya faɗo masa a rai, akalla dadi zai yi wurin wata 3 zuwa 4 kafin ya dawo, kuma sai ya dawo zai je masa bikon Aisha. To idan kafin lokacin suka aurar da ita fa, dan a wancan karon na Malam Abu cewa yi zai aurar da ita ga duk wanda ya ga dama. Allah ya kiyaye. To har dare ranar haka ya kwana yana surutai, ba wanda ya isa ya aurar masa mata, tashi ce shi kaɗai. Da safiyar dadi na shigowa, korafin da ya fara yi masa kenan. Dadi ya ɗan yi shiri yana jinjina al'amarin Abdullah game da yarinyar, sannan ya yi ɗan murmushi ya ce, to Abdullah, a gani na duk macen da aka aura aka saka sai ta yi idda kafin ta sake yin wani auren, ma'ana sai ta yi jini 3 kenan, kaga akalla zai ɗauke ta wata 3 zuwa 4. Ina ganin ita ma Aisha ai haka ne. Malam Abdullahi, dole sai ta yi idda kafin su yi mata aure, idan haka a tunani sai ta yi idda ita ma, ko ba haka bane? Abdullahi ya dan so sakiya kamar dadi, tamkar dadi yana kallon sa yace haka ne. Dadi ya sake yin murmushi, to kaga kuwa har na dawo. Abdullahi ya dan janya wayar yayi yana murmushi, dan gaba ɗaya ya gama rudewa, gashi har ya sa dadi ya fahimce shi ya fada a ransa. Shi ma bangaren dadi dariya yayi ta yi wa Abdullah. To masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.